العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، ورضي الله تعالى عن السادات التابعين والعلماء العاملين والأئمة الأربعة المجتهدين ومقلديهم بإحسان إلى يوم الدين، وبعد. السلام عليكم يا جماعة المسلمين. كما ذكرتم يا جباتا wannan sati إن شاء الله زامو يبياني game da sha'anin taimama. Bayan fasali na magana wato wanka abinda ya bi da taimama, kuma ita taimama ga nassu alqur'ani Allah ya taho da ita, wato ya ce fa taimamu sa'idan tayyiban. Allah ya ce mu yi taimama da wuri mai tsalki. Saboda haka taimama nassin Qur'ani ya taho da ita, kuma hadisai sun yi bayani. Saboda haka ta zama addini, daga cikin addinin musulunci take. In mutum bai samu ruwa ba ko bai da lahiya zai yi taimama, kuma zai yi ta kamar yadda annabi ya sharanta a yi ta, sai ya halatta ya yi sallah. Kamar yadda muka sani, ba a sallah babu tsalki. Tsalkin in ma dai na ruwa, in ma na turɗa. Kuma ita taimama ibada ce wadda ba a da buƙatar sai hankalinka ya gano. Saboda in ka yi tunani ga science, kimiya, ga science in ka yi tunani a walla tana da amfani ga jikinka, ka gano. Don ka wanke hannuwa, ka wanke fuska, ka wanke ƙafafu, to ko ga hankali za ka gano a walla tana da fa’ida. Amma ita taimama ibada ce, ba a buƙatar ka gano misa an ka ci a yi ta. Don in ka ce ka aiki da hankalinka, sai ka ga awa ai ka ƙara ma kanka dauɗa, ka to za ka yin sallah babu ruwa, an ce kuma ka shafa ƙasa, ka shafa ma jikinka. Ka ga ga hankali awa ba daidai na ba. To wannan umarni na Allah kuma ibada ce. Ita ibada ba a buƙatar hankali cikinta. Wallahu la ya'budu bil qul. Allah ba abota mai da hankali. Bal qurbuhu bi shar'ihi al manqul. Kusata Allah da shari'a ta ta abin ciratuwa daga annabi. Saboda haka shari'a ta addini da karantarwa annabi, wato abin da ya bayani ga Qur'ani, taimama aka yi in akwai rashin lahiya ko rashin ruwa. Ba a cewa mutum ya sallah haka nan ɗai, don addini komai ya tanade shi. Saboda haka wajibi na duk musulmi ya taimama. Don yana yiwuwa ka rasa a rawalla ciwo shi kama da daddare, ba kai isha ba, ba ka iya tashi ga ƙasa. In ba ka san ilimin taimama ba, sai a samu matsala. Koko mutum na asibiti bai da lahiya, ba a kawo mai ƙasa ko ƙanƙara shi taimama ya yi sallah, yana ta jinya, sai ya ta fashin salloli. In ya rasu ya ta duk sallolin nan za a tambaye shi. Saboda haka mu sani taimama abu ne wanda ya kamata kowa ya san da shi. Kana iya accident, kai haɗari girshi, taimama ta hauka. Kana iya samun wani ciwo cikin dare wanda baka iya tashi, sai kai niyya kai taimama. Don mun ji an ce wanda ya bar sallah har rana ta faɗi, ma akhara salata hatta malaqatu asuma alaha uziba fi nar huquba. Hadisi ya ce wanda duk ya bari sallah lokacin ta hita, ba kai subahin ba rana ta faɗi, wai ta fito. Ba kai magariba ba ranar ta faɗi, ba kai isha ba, alfijir yake. To annabi ya ce za a wa mutum azaba cikin kabari da lahira cikin wuta shekara 360. Sallah guda in ka bari lokacin ta ta ba da uzuri ba, in Allah bai gafarta ma ba, za ka yi shekara 360 labisina fiha ahqaba. To ahqaban din nan hukuma annabi ya yi bayani ne abinda an ma'ana ta shekara 360. In ka ƙin taimama rana ta faɗi, ba kai sallar asar ba, shi a hukuncinka, in ba Allah gafarta ma ba. Saboda haka mu bar wasa da duk abin da ya danganci ba da sallah cikin lokacinta. Yace fasalun fasali a taimamu taimama taharatun tsalki na turabiyatun na turɗa. Tsalki na ƙasa wanda Allah ya ba da dama a yi. Tashtamilu taimama ta tara, abinda ta tara ta tattare kenan. Ta taru ala masihil wajhi, ga shahon huska wale da hannuwa. Daga huska sai hannuwa Allah ya ci.
to haka nan kuma aka taimama wa sababuhu abinda ka jawo taimama faqadul ma'i rasa ruwa haqiqatan na haqiqa haizan babu ruwa aw ma ko abin nan da huwa shi fi hukumihi shina cikin hukuncin rasa ruwa gari ji akwai ruwa amma babu wasaki ko suma siful kana ganin ruwa an sa suma siful ka jayo wa ya tsaya babu tallan tarki kaga ga ruwa kana gani amma hukuncin rashin su ya shigo mithlu misalan an yakuna ma'ahu min al-ma'i zamu tare da shi na ruwa mala ya kafi abinda ba ya isa te gashi da ruwa rabin gora ruwa kuma gora kai mai arwalla to ba a cewa shi rabi arwalla shi taimama rabi a zai cira ta shi ko ma taimama shi na ce zamanto yana da ruwa amma mala ya kafi abinda bai isa te aw ma'un ko ku yana da ruwa ya hafa amma da ya tsoro fawa ta kuciyar nafsihi rayuwa ta bist imalihi da aikatar da ruwan nan shina da ruwa cikin galan amma ya bace cikin sahara cikin daji shiki bai san hanya ba in ya kama arwalla yana sallah yana arwalla yana sallah garin da aggare wanda yake jika yana ci ruwan zai rasa ruwan da zai jika shi to akwai yuhi sati bai gane hanya ba zai iya mutuwa to ga ruwa gare jarka guda ko galan guda amma shi kama taimama shina ce aw yakuna ma'ahu min al-ma'i ko ya zama tare da shi na ruwa wani abu na ruwa na tare da shi mala ya kafi aw ma'an ko ya zahina da ruwa ga ruwa isa su galan ko jarka amma ya hafu da tsoron fawata kutuwa nafsihi rayuwa ta bist imalihi da aikatar da ruwan zai tashi shi koma yin taimama aw fawata manfa'atin ko ya tsoron kutuwa anhwani gashi da ruwa ya kama hanya kurmi akwai ruwa da ruwan guda amma an tsoko goro in ba a yayyafa ma goron ga ruwan nan ko da za a kai goro ya lalace saboda haka a aji ruwan nan a zan kai yayyafa ma goro su zan ka taimama shi a kucce anhwani ko ku duk wani abu da wanda sai an bashi ruwa shi kai kuma ruwan ga an kama arwalla da su za su kare wannan abu hay ta gayyar to saboda addini mai sauki na addini kuma nasiha ne sai Allah ba mu dama mu yi taimama mu yi sallah shine yace aw fawa ta manfa'atin ko tsoron kuccu anhwani aw ziyarta maralin ko arwan ciyo kuna mata ci zai gahi lokacin sallah yayi mai masani wanda adda ilmin kimiya gehen na ilmin dibbi yace mai da kasa ruwa za ta ƙara ciyo to hi taimama hi sallah subahin ta ci zai kila ce bayan isha likita ce mai in tattabe ruwa za ta ci gaba ciwo to bai ciwa bai sallar subahin sai ran ta haito ta bari a'a da an yi kira zai yin taimama shi to shi sadda sallah saboda haka bai cewa sai ya warki shi na ce aw ziyarta maralin ko arwa ciwo aw ta akwai gurin in ko jinkirin warkewa likita ya ce mai wanga kurji da aggare ka in sanyi na tabi ne to bai warkewa ƙwayoyin cuta ce suna son ruwa in dai suna samun ruwa baka warkewa zaka dade baka warke ba kila in ya kamata ka warke wata guda kana ai wata biyu to zai koma yin taimama aw hudusa maralin ko faruwar ciwo ana wani tsananin sanyi wanda da ya arwalla san ciwo zai kama shi ko mura ko wani ciwo daban to zai taimama waye ba hotan mu an halatta yin taimama min al-hadas al-asghar daga hadasi karami wal akbar da babba ita taimama an halatta ta mutun da hadasi ya yi tsadi ya kama ruwa shi taimama hay sallah ya halatta ko ku ya yi janaba ina da janaba sai ya wankan janaba amma babu ruwa ko bai da lahiya ko ku ruwan nan in ya wankan janaba da su zai samu matsala ta kuciyar rayuwa te to sai shi bar wankan janaba shi taimama ko da janaba ana taimama kuma haramun na ijma'an haramun na mutun ya waye gari da janaba shi ce wai sai ya samu ruwan zahi kuma in yace sai ya samu ruwan zahi rana za ta hito to haramun na yace sai ya samu ruwan nan rana ta hito bi sallah ba sai dai shi taimama shi sallah asuba
in ya bari ranta to ya shiga cikin wancan da an ce za a azaba wato shekara 360 dan kana da janaba babu wutan nefa baka iya wanka da ruwan sanyi kace zaka bari sai ka samu ruwan zahi a abinda an ka azama ka yi taimama ka yi sallah sannan ka ci gaba da ishu lamarin ruwan zahi saboda haka musulmi hisancewa jinkirta sallah har lokacin ta sheta ba gushewa hankali na mutum ya zo unconscious ba ba karamin zunubi na ba babban zunubi na an tambayi annabi mihi kai matsayinka na bawa mi ya kamata kai ba muhimmancin ci sallah cikin lokacinta duk abinda za ka yi bai kai ka sallah cikin lokacinta ba kuma wanga da za ka wa sallah shi ya ce in ba ka da wanga tsarki ka yi wanga saboda haka mutum kanshi jigare ne bai ji natsuwa ba don yana da janaba ya taimama ya yi sallah asuba shi ya da'a ga Allah da'a ga Allah dama shi na sa su ai karatu da'a ga Allah abinda Allah ya ce ai ba abinda kai ka ga a waya ba saboda haka in sallarka ka bari rana ta fito shikenan mala'iku sun tashi da ita rana na fitowa mala'iku za su tashi sama su kai ma Allah sallolin da an kai na magariba isha'i da asuba to kai ko da za ka yi babu taka in ka yi ta za mala'ikun rana za su aje ta sai an yi azhar la'asar sannan su tashi in rana ta faɗi sannan su koma ga Allah sannan akai taka kaga za a samu awoyi kamin akai sallarka saboda haka yace auta ahoro buru in ko jinkirin wankewa kina sa ayi taimama au hudus maralin ko haruwan ciyo wai ba taimama an hada ta taimama min al hadathil asghar wal akbari dan hadasi karami da babba iza wujida sababuhu in an ka samu abin da ka jawo ayi taimama dai mari le gamar shi lahiya shina da janaba ta bai da lahiya kila yana da wani ciwo na sikila ko wani ciwo wanda in yayi arwala sanyi zai taso mai sai kashi kama mai ciwo to ko da ya sadu da mata te taimama dai zai yi sallah asuba in ya ji jikin nashi shina da alamar da ya tabe ruwa ciwo zai taso mai sai ta zama da janaba ta in azza ta yi taimama yi sallah in ya ja kana hitar asar har sai san da yaji in yayi wanka shina samun lahiya sannan shi wanka shi na ce mutun nan taimama ga hadasi karami da babba don rashin lahiya wala musafir haka nan mata yi yana taimama li kullu salatin ga kowace sallah kana wurin ta hiya hanyar da kuke babu ruwa duk lokacin sallah ku yi taimama wani sahihi ya samu ga lahiyayi alhazir wanda a zaune gida shi taimama duk salatin da zan sallar jana'iza a za ta ayyanat in ta ayyanu gare shi wale farale ya samu shi taimama shi sallar farilla wanda a gida zaune ka duba ka ga baka yi sallar la'asar ba kamin ka ce kana ba dare can kuryar ba dare wajen dutse ka tuno baka yi la'asar ba ko da ka duba rana ta ja in ka hawa mashin ɗinka ko mota kamin ka kawo cikin ba dare duk rana ta nan wurin nan za ka taimama wurin nan da kake kai sauri ka taimama kai sallah har yanzu musulmai da yawa ba mu gano illar rana ta faɗi ba a yi asar ba ko rana ta hito ba a yi subahin ba har yanzu ba mu gano ba annabi Allah ya gafarta mai duk abin da ya gabata na tarkul aula bai zunubi amma an jayo shi sayyidina Ali sun jayo shi bai ya taƙa hune suna ja giriri har masallaci kana ganin layin ƙahon annabi da ɗakin Aisha zuwa masallaci saboda muhimmancin sallah tunda ita a zaman ibada ita za a fara dubawa da sadar da zumuncin da kai da karatun qur'ani da sadakokin da kai da duk wahalhalun da kai gina masallaci gina makaranta duk wahalhalun da kai dai na ibada da yayi da malamai duk sallah za a fara duba in ba ta yi kyau ba shikenan komai ba a duba kamar mutum ya tabbata admission bai da maths da english da an doko ko credit nawa gare cewa za a yi ba a bashi to irin haka nan na ko abu ya yi kyau wani kai abu daidai da an ɗauko ta bata yi ba ba a ansa saboda mi saboda a wagaya da ubangiji na ganawa da Allah na to Allah shi ya yi kowa hakki gare ka don shi ya yi ka saboda an ga sai ka ga mutum yana can ya yi ƙwallo ko ya wani abu sai ce sai ya ce can gira ko shi ya su sannan yi sallah ko ka ga mutum shi na tahiya cikin mota
wani mi sai ya ce ai sai ya ta gida hi sallallahu asar da magarba da isha'i ya fito da su ku biya duk cewa wai illa hi zan bai yi su ba ko mace tana wurin buki ko su laluri ta tayi da bayan azhar ta ce sai ta dawo ta asar ta yi magarba ta isha'i kuma ta gama ita tana nan daidai take mai tsoron Allah ta ta sai ta dubi wata ba ta yi wai wata ba ta koranka ba ta koyi ita tunda tana yi to kaga ta jahilci azaba Allah ita azaba Allah kakka dubi wani abin da za a mai kakka dubi naka dan jiki dubbe in ma azaba Allah sannan duk abin da ka taho kai duniya ka fada jarabawa in ba ibadan nan kai ba cikin lokaci makarantar boko kowa san hadu a jarabawa in kan hada jarabawa ba a baka takarda ba a dauka ka aiki to in ka taho nan duniya duk abin da kai ana ci ana sallah kana can kana yi madawan da ya fada kake baka ci riba ba so saboda haka a barbari rana ta fadi ba ai sallah ba koda ana ganin cewa ba ar wallahi za a yi ba in an ce sai ar wallahi rana za ta fada ai taimama shi na ce mai zauni gida yana taimama hi sallah ga janaza in ta ayinu haka nan ga farilla amma farilla gairul juma'atu bancin juma'a ita juma'a ba ka cewa wai ka makar ka ji an fara hudu ba kamin ka ar wallahi ko wanka duk wai ta kuce man ka shi akai taimama ba haka ko ka ce ka makara sauraron ka a guda kai taimama ita ba haka na ake ba saboda hukuncin ta Allah ya ce fas'au ila izan zuwa lissalati min fas'au ila zikrillah da an kira kai masallaci to duk abin da ka tsaya kana yi haramun naka kai to baka da wani uzurin da zaka cewa wai kai taimama ka samu juma'a bisharɗi da sharɗin an yi shahi tsoron fawatul waqti kuccewan lokaci bist'imal alma'i da aikatar da ruwa na gida yana yin taimama in yayi tsoron kuccewan lokacin sallah hi taimama hi sallah kamar yadda mun kai bayani kana wata shiya ba ruwa ka tuna baka yi sallar al'asar ba kamin ka ga inda ruwa rana ta hawa to ka tsaya nan ka yi taimama kai sallar nan wala yaidu ba ya mai da sallar da yayi taimama don kuccewan lokaci bai lafil janaza sabanin janaza idan lam ta ta'ayyan in ba ta'ayyanu ba wa farlal juma'ati haka nan ba ai ai farillar juma'a walau kashe ko da tsaron fata kuccewar juma'a wasa'irin nawafili wa sunanha da sauran nafiloli na lada da sunoninta wa mustahabbata da mustahabbanta waya batul taimama taimama tana baci bima batul bihil wudu da duk abin da arwala ta ka baci da shi duk abubuwan da an ka wadi bauli iska sun da sauransu tabin mace kwana duk sun bata taimama sun bata arwala hadda kari wa bi wujudil ma'i qabla salati haka nan taimama ta baci saboda samun ruwa kamin sallah kadi ba babu ruwa ko ina ka duba babu ruwa sai kaga kuma in kace kace inda adda rija ko hango ka dobo ruwa rana za ta fito ga subahi kai taimama kai sai dai kaji an sako da wutan nefa bohole ya sako da ruwa ko kaji dai an sake da ruwan sama ko wani dai ya kawo ma ruwa ka tura mai text bayar ka da ruwa yana da ruwa a wallahi bai rafla ba ka kira shi mai doka ba kai taimama ashe ya duba ya shi ya kawo ma yana kawo ma taimama ka ta baci shine ana koda wurin tahiya na kana cikin wurin tahiya cikin kwankwaremin daji ka taimama kai sallah dai ka ga wasu mutane irin ka su sun ka dauko ruwa sun ka baka shikenan taimama ka ta lalace shine ce wa bi wujudul ma'i haka nan da samu ruwa qabla salati kamin sallah illa an ya khasha fawatul waqti sai in ya tsoron aikatar da ruwa bist'imalihi sai in ya tsoron kuccewan lokaci bist'imalihi da aikatar da ruwa ga ruwa ya samu ko da yayi bida bai samu ba sai ya taimama ya samu ruwa to sai ya kame ya arwala rana za ta yi to in ya hisallati ko ya yayi ruwa bai samu ba ya taimama zai al'asar sai ga wasu sun to da ruwa ko da ya duba ya ga rana ta ja kamin shigar arwala rana ta dule cikin kunkurmin daji na ana cinka rana ga kaskon rana ina gani zai faduwa inda mutum ya san hadarin rana ta fadi bai sallah ba dabe bari akwai hadari duk wasu musibu da ganin suna samun mutane haka nan na kaga mutum wasu hadura dan duk annabi ya ce duk abin da ya same ka mahiya bai samun ka illa bi zambe to
to he zaman tukila rana kaskon rana shi fadi kana mai imani Allah na tare da kai ta yi ja ta fadi din nan baka yi al'asar ba da wuya watan nan wata musiba ta hada ma ba mummunan musiba da kaga rana na faduwa mutum bai al'asar ko rana ta tuwa bai su ba ba uzuri ne wal ko girshi ba da kwana komi haka dai to da kaga komi bai samu ne akwai matsala amma ya kamata isku cewa ko he wata gobara ko he wani hadari ko ya samu wata mummunan matsala saboda mi saboda amana ta an ka dauko ta cewa zaka gaida ubangiji lokaci kaza ya aiko mala'iku kaji commitment din Allah kullu yawmin fi sha'an Allah ce ko yoshi cikin aiki yake na mulki dan duniyar gara muke gani wa gara muka gani abinda a cikin sama to Adam habbu shi ya hi shi sama ta daya to Adam habbu shi da kwari da dabbobi da kiyahu da duk wata halitta da ka taba gani kuda hangana muka gani tun na Adam habbu shi abinda an sama ta harko ya hishe yawa da adadi ta biyu ta abinda an sama ta daya da abinda kasan ton Adam habbu shi da dabbobi da mutane da aljannu ta uku ta hisu ta sama ta bakwai ta ko in ta sauko duk adadin su a hade su ayyan su duk ta hisu to an ga samai da kasa da bayan kai su samai da kasai da duna din ga an ka jo ha su cikin wato kursi za su goma a wanera kwadaga ta mun bisa tire samai abu da su da kasai da ta sheka 100 biyan na kaurin su su ko an ka jo ha su cikin al'arshi a ka je ha zo bai cikin daji a je ha zo bai cikin daji a ce ka bido shi kaga aiki ya same ku duniyo yanga da da adda girma da kursi din can da adda girma duk haka za su koma cikin al'arshi duk Allah na tsare da su akwai mala'iku haula al'arshi to duk ikon ganin Allah da ran jaha ga tashi da wasu halittu inda ba mu san da su ba wai ai kuma mala'iku ci a to an shi abu kana nan wai kana wani abu ka kida kai sallan ha kai mai babu kai ciki to kaga shedan ya shiga ciki saboda haka inda ba ana doka su akai ba ajewa na akai tai da kaga da dama amma an kai mu Allah kofi ko makarantar boko akwai professors da lecturers da sun shiga sun doles to duk wanda bai ciki zaka ga yana cikin damuwa wanda ya ka bale ubangiji akai mai kofin list na talakan duniya wanda addare ga su suna da rai suna shi da lahiya lau suke suna bisa ga hankalin su amma ga su busu yi ma sallah busu yi sallah akai cikin black list to kaga ya kamata mu ƙara mai da hankali mu barbari wato sallah lokacin ta yana wucewa ba mu yi ta ba ita azamul ibadat kuma ita za a fara bincikawa kuma amana ta ka doko Allah ya bada amana ga samai da kasai sun kace tsoro su gaji wa hamal hal insanu sai mu tacce a bashi amana a bashi lahiya da hankali shi Allah zai da'a Allah baka lahiya da hankali sai kaga dabba bata san ta tsara rayuwa ba amma kai Allah baka halqal insan allamul bayan ya baka yadda aka abubuwa ya baka dama ka kama tunki aka yanki ka ci halat ya baka dama ka taka bisa ƙasa ya yi marun ha sama amma a ce a gaisa kai na baya to kaga shedan ya shiga ciki shi na ce tayamama tana baci ga abinda arwalla ka baci da shi da samun ruwa kamin yin sallah sai in ya zama ta ko da mutum ya sami ruwan in ya tsaya aka tashe su lokaci zai hita shi na ce in ya tsoron kucewar lokaci wa iza ra alma'a wa huwa fi salati lam tabdu salatuhu shi fiqin hun wanne ka san ibadarka yace wa iza ra alma'a in mutum ya ga ruwa wa alhalin huwa shi fi salati yana cikin sallah lam tabdu salatuhu sallata bai taba ci ba ka san wancan an ce in zai shiga samu ruwa ta mama ta baci kai ko ka kabar har kana cewa Allahu akbar ana kawo ma ruwa galan guda to sallar ka bata baci ba dan ta kuma sallar da an riga an kulla ta shikenan akwai abubuwan da ka bata ta amma wanga nan bata baci ba shi na ce wa izara alma in ya garwa wa alhalin huwa shi fi salati ina cikin sallar lan tabu salatu sallate bata baci ba waye tayammama ana yin tayammama bis sa'id da wuri a daye bi kakkake wa hotra bu shine turdawa da hajar da dutse wa ramle da rere wajami da dukkan
ajza al'ardi yankin kasa duk abin da zan da kasa na ko kunguna an kasaro ko kankara duk abin da kasa yake ana tayamma da shi madamat kandanta da wama ita kasan nan ala hayatiha ga kamatta lam tughayyirha san'at adami aikin dan adamu lam tughayyirha bat canza ta ba dabin da rahwa irin siminti an dafa shi bai wana hawi da makamanci ne kamar tiles an narka wasu duwa an sa wasu chemical an yi shi ba a yi bisa gare shi wato rabu turda kadahu kasa afalul shehi min gaidihi ga waninta wala tayammam amma kuma asani ba an tayammam ala shay'in ga abuna fisin mai tsada kad zahabi aw zinariya kaga zinariya daga kasa na amma ba a tayammama ka dobi zinariya ba a tayammama bisa wal fillati haka na azurha wala ala nabidin ba a tayammama bisa kahu abinda an kai da kada ba ai kuma irin bargo na kada ko an tara kada an yi abin ga wala ala bisa din ba ai bisa shahida tabar makka baka da lahiya tabar mannan ka ce kai ko ta kaba ba ai kamar da wasu kace ana yi sabar makka ba ai da ta kaba ba ai da ta roba ko wace irin tabar makka ba ai ko ta zani na an kai ba ai shine ce wala ala bisa din ba ai bisa shahida kamar carpet wala ala wala hasirin ba ai bisa tabar makka wa in kana fiha gubarun wa in kana fiha gubarun koda turda ta zama bisa gare ta ana ganin turda ta yi dauda in ka taba kana ganin turda ba ai wai juzu amma ya halatta lil marili ga marashi lahiya idza lam yajid in bai samu yana wuluhu wanda ka miƙo mai turaban turda ba wanda gashi kwanci bai da lahiya ya samu an yi tayammama yi tayamma bil jida daga bango marashi lahiya yana dawo bango alma bani abin gini bidube da laka bidube ni da kwaban laka abin hijata ko da zuwa wanda an kai da zuwa tsar zuwa na kasa ayita idza kanat in gina ta zamo gairar masturatin wanda ba a ruhe ba beljir da siminti ba a mata plaster ba wa man ta mama wanda ya tayamma alama wadi in najisin gauri mai najasa wala mai alam bai sani ba bai najasi da zaman wurin najasa a arafa lokacin mai da sallah ne cikin lokaci ya to ya dawo ashe hi tsari an kai wurin nan ya tayamma to in yayin sallah ana so ya saki mai da sallar nan amma in ko da yayi tara lokacin ta ya wuce babu komai amma ana so ya mai shita wala kuro tayammum ba karanta tayammama ba bi turabin da turda to in mama bihi da an kai tayammama da shi maratan ore shi ne daban in an kawo tayammama cikin an kawo in kasa cikin baho an aje masallaci ko toshi irin wurin ga ya kamata a ce akwai kankara ko akwai roba an kawo kasa to in wani yayi in ruwa na makruhi na in an aurulla ciki a komai to amma ta yamma ana yi ko mutum 20 na yi da kasa guda babu karhanci ko kankara ayi tai abin da sa kaga ba mu aji tayamma abin tayamma cikin masallaci mu amince ma duniya kwarai ganin muka kowa riga san in to masallaci ya zanna wai tashi zai amma mutanen dori wani ganin haka a Allah na aika ma shi zaman to dai sai an kai shi gida to sai dai su aje ta koda wani ya kasa Allah ta kare ga haibe ya tashi to sai mu kokowa in kaddar ta samu wani ba a cewa ki da ba a sa garin bara tsari sai shi dai na ta sama ya fadi wani ban faduwa to shi so aka abin ta mama haddakin ka kusa tabar makka ko gadonka ko mi tsada ce ka aje kankara nan wurin nan ko ka aje kasa ko da ka halko cikin dare baka da lahiya matakka kila tana can tana kwana baka ya tashi ka ga sauran lokaci ga sallar subahin ka dauko kankaran nan ka yi tayamma kai sallah din ajalin ka cin ka ko da ka zo kai sallah ka yi sa amma ka to ka dai kai kwance baka da lahiya ko da ka halko baka ya tashi Allah ya haraka maka kila sai rana ta to kan mutu ka tai baka yi sallah ba to yana da kyau ko cikin dakin musulmi za a akwai kankara dan shi na sa wani ana gani dan boko tunda jikata yana yawo yana zuwa kasashe amma duk inda yake akwai kankara ciki sai su masu wata san tamina na ga kankara ci ai ya musu bayani to shi na da kyau mutum ya zai na kula da addini saboda haka ba karanta tayamma da abinda an kai tayamma da shi ba wala sai tayamma qabla al-hulul waqti ba shi halatta yin tayamma kamin shigar lokaci sai lokaci yayi zarana ta yi zawali ga azhar rana ta hada ga magariba shafi ya boyo ga isha'i alfijir yake to ga subahin aka yi tayammama amma baka taho kaga mutane sun yi arwalla
suna jiran ai kiran magariba kai ma kai taimama ba a haka nan wasu fatu abinda ake fata taimama